Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mutane na. Wai ina zaune ne sai muka yi magana da ni da wata kwastoma ɗina. Sai ta ce ma anti Rashida kina sai da magungunan mata. Wallahi akwai wata shekara da daɗewa ya kai wajen shekara 7 wata mata ta zo daga sunan garin nan da ta faɗa. Kin ji sunan ƙasar nan. Ba Libya ba, ba Arlit ba, can wuraren ne. Wai ta ce da ta zo wallahi matan nan ta kawo wani ɗan mukulli. Ta ce wallahi idan mijinki mai irin neman matan nan ne mazinaci ne. Mutumin nan matan nan ta kawo maganin nan ta ce wallahi Hajiya Rashida ni dai da na sayi wannan ɗan mukullin na ga amfanin shi. Ta ce idan mijina zai fita gurin aiki daman ɗan mukullin nan yana nan duk sanda mijina zai fita sai in ɗauko ɗan mukullin nan in rufe haka ta ce ma in rinƙa yi. Ta ce wallahi mijina da neman mata da zina duk inda duk wata shegiya idan ta kai sunanta ta san mijina. Tunda mutum ne mai kuɗi mai arziki ba shi da aiki sai zalmalulin shi kullum a hannunsa yake. Matan nan ta kawo min ɗan mukulli ta ce Rashida ina ma za ki samu hanyar da za a kawo ɗan mukulli. Na ce mata na ce mata kinga. Ɗan mukulli kike nema? To aikin zo gurin Rashida ai ɗan mukulli yana cikin abin da nake siyarwa a mai sa'a Fashion and Beauty Palace amma ba na tallansa a social media. Amma yau tun da gaba ɗaya rayuwar ta da social media bari in tallata ko wasu ma za su gani su siya. Na ce mata ni ko nake da ɗan mukulli. Ta ce min to dan Allah faka tana son na aika mata da ɗan mukullin nan. Tana Sakkwato da ƙanwata kuma a birnin Kebbi duka sun yi amfani da ɗan mukullin a lokacin amma ta Rashida alisa irin nata ne naki alisa naki yana yin aiki. Kin gani wata ta zo da ɗan mukullin nan ba na ce kin ga wata kika ce ni kuma mai sa'a ƙasar nan ce. Ni a guda Rashida mai sa'a ni ma in mata Sakkwatanci. Na ce ki sai ɗan mukulli ki kulla mijinki ki juya baya ki ci gaba da buga capacity ki a gidan aurenki. Ta sai ɗan mukulli. Ta ce anti Rashida ta ce mukullin nan fa zan buɗe. Na ce saboda me yasa za ki buɗe? Ta ce ai ni ranar da na manta in gaya miki ya tafi na kulla ɗan mukulli na shiga wata hidimar na manta da ɗan mukulli da kika aiko min kwana 3 ɗan mukulli yana kulle. Ta ce duk lokacin da za mu zo da daddare mu kwanta da miji ayi zalmalulu ya tashi sai ya ki tashi sai ya ki yin aiki. Sai mijina ya ce min shi fa da mu wannan problem ɗin wallahi yana ta faruwa da shi ya rasa menene yasa wannan matsalar take faruwa da shi. Sai ta ce mishi a ina take faruwa to ai ni ban taɓa ganin mun zo za mu yi wannan da ni da kai ba mun za mu kwanciya aure mun ga irin haka in ba yau ba. Sai ce mata shi wallahi ya daɗe yana ganin wannan abin. To kin ga it means abubuwan suna ta faruwa kenan lokacin da yake tafiya tsalle-tsallen shi. Tana zaune ta ce sai da in zauna ne shiru na shiga tunani sai na ce sai na zabura na shiga durowa da gudu. Ta ce ina ɗauko ɗan mukulli na gan shi a rufe sai na buɗe ɗan mukulli na dawo na zauna. Mai gidana dai yana can yana ta shaƙa bacci yana min shari can an jima dai na ɗan kai hannu irin dai na mace da miji da ake ɗan yi. Na ce ina ɗan taɓo mai gidana sai na ji zalmalulu ya yanke. Ta ce Allah ka gyara aikin malam. Ta ce anti Rashida wannan ɗan mukulli ya dole in miki talla. Na ce ba tallan ki da kanki ne ma zan yi tallan kayana. Ai wannan ɗan mukullin duk wanda ya sani ina da kwastomomi da yawa da suke amfani da wannan ɗan mukullin suna da yawa kwastomomi na wallahi azim da suka yi amfani da wannan ɗan mukullin kuma sun ga alfanun shi da fa'idarsa. Kuma wannan ɗan mukullin shi kansa ɗan mukullin nan na gaya muku malamai ne suke haɗa min kaya na haɗa shi ake yi. Wannan ɗan mukullin idan mijinki ɗan ɓallaruga ne to ki yi ki gumtse ɗan tatuwan hular uba ba na zage shi ba amma wallahi kar ku ɗaga ƙafa mu fa tsakaninmu da maza ba sulhu mun riga mun bokare sai mun mallaki mazajenmu wallahi mun daina ɗaga ƙafa mun daina ciyayya da matan waje mu kaɗai za mu rinƙa cin kayanmu mu kaɗai za mu rinƙa ɗiban roman demokuraɗiyya ɗin mu akan menene za mu saki jiki a rinƙa bawa ƴan iska a waje maza can suna yawo namiji ya ci ne nan ya je ya tsoma a nan shi ne nan ya zo ya tsoma to ki kulla kayanki in ga ƴar iskan da za ta samu damar da in ga ma nutsuwar da zai samu da har ya je ya kula matan. To kar ki saki a baki labari ɗan mukullin na Anisa a Fashion and Beauty Palace kaɗai yake. Kan wata ta zo ta ce za ta miki tallan ɗan mukulli in ba nawa bane ba shirme ne. Ki zo ki siya na Rashida mai sa'a ki yi amfani da shi ki gwada
kwastomomi na da suka daɗe suna siyan kaya a gurina, to albishirinku Allah ya wa ɗan mukulli zuwa. Duk wacce bata mallaki nata ba ta kokari ta zo ta mallaki nata, kar ta sake a bata labari. Amma ɗan mukulli baya cikin promo, ɗan mukulli baya cikin promo, dan wannan shi ake kira da ogasa. Yawwa, ogasa, wannan shine oga, wannan shine Mrs. President na Mai Sa'a Fashion and Beauty Palace. Ba wasa da wannan, kar ku sake a baku labari. Shagon mu yana nan a garin Abuja, a Aura Market opposite in Prince and Princess. Muna buɗe shagon mu tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma. Sannan muna aikawa da kayan mu ko ina, muna aikawa da kayan mu garin Kano, Abuja, garin Kano, Minna, Port Harcourt, Ibadan, ke duk inda kika sani a Najeriya muna aikawa da kayan mu. Sannan muna aikawa da kayan mu har ƙasashen waje. Kar ku sake a baku labari, kayan kamfani daban da na shago. Ina ƙara sanar muku da promo ɗinmu da za mu yi shi tun daga 1 ga watan Disamba har 5 ga watan Januwari. Kar ku sake a baku labari. Amma ɗan mukulli baya cikin promo. Yawwa, ɗan mukulli baya cikin promo, saboda kar ku ce ai me yasa kin ce har da ɗan mukulli. Shi yasa nake faɗa muku da babban murya. Ɗan mukulli baya cikin promo, kuwa jama'a. Ɗan mukulli baya cikin promo. Miss President baya cikin promo. Kar ku sake a baku labari. Mai Sa'a Fashion and Beauty Palace ta ku ce. Kullum ina gaya muku, ni ma fa yanzu na zama 'yar gayu, na zama sweet 16. Saboda na kori timbi, na yi yaƙi da jahilci na timbi. Kar ku sake a baku labari.